Assalamu alaikum. Sunana Ruky Sani Muhammad, wanda aka fi kira da Ruky Naira, mai kamfanin Ruky Naira Shika Investment. To, wannan tarihin ai magana ce mai tsawo, sai dai kila zan iya irin shortin din shi. To da farko dai ni na taso na ga business ne a gidanmu. Mama na yar kasuwa ne. Tana ba dai irin kayayyakin da mahaifiyata ba ta sayarwa, especially ma akan magunguna. Tana harkar magungunan nan na yara, irin yara marasa lafiya masu ela da irin muran nan na tari da sauransu, da hada sabulai. Ya zamana tana sai da irin atamfofi. To a haka dai ni ma na fara sha'awar tun ina gida na dan fara dan business din da su harkar lemu da sauransu dai, duka dai haka ina yi. To har sai ya zamana cewa na yi aure. Da na yi aure haka dai da ci gaba da kasuwanci na, ina business ina yau gobe. At long last dai na ce kayan abinci nake sayarwa, bari in canza in fara irin shaddodi. Dama ina sayar da atamfofin, sai na koma ina fara zuwa Kwatano, ina kawo atamfofin da shaddodin, sai na fara hada su. Daga baya sai na fara shiga Dubai, na fara kawo kayayyaki daga Dubai. To wannan suna ne wanda kakana ya samu. Ina amfani da jikar barde irin a Facebook, Instagram, haka za ku ga an sa Ruky Naira jikar barde. So da farko sister mom dina da kakana, shi babanta kenan, su ne suka fara samun Ruky Naira. Wani abu ne dan faru shortly a wannan lokaci, irin da wayan da ne magana na hada abun. Lokacin ma ban taba tafiya irin hau jirgi ba ma. So a nan da nan na yi magana, kafin ka ce me aka aika min da kuɗi, aka aika min da 200,000. Sai a take kanwan mama na buɗan bakinta ita ce Ruky Naira. Sai kakanmu ya ce to za a zo a ɗaure ki, a ɗaure yarinyanki. Wannan sunan, wannan Ruky Naira ɗin to zai bi ta fa. To tun daga nan kuma a haka dai sunan sai ya bi ni. Daga nan ga cewa mutane sun fi son wannan Ruky Naira, da Ruky baby suke cewa. To da naga an fi son Ruky Naira, kawai sai na tsaya a Ruky Naira, na fara amfani da shi. Da na tashi buɗe kamfani, kawai sai na buɗe kamfani na da Ruky Naira. To shi business na mata gaskiya suna buƙatar tallafi a wurin kasuwancin sun. Ana son mace ta jima tana business, ana son kuma business ɗinta ya ɗaure, sai in ana tallafa mata. Idan aka ce wai irin ita ce za ta ringa komai ita kaɗai babu tallafi, ko namiji ne sai ya faɗo ƙasa. To alhamdulillah ni ina da abokanai, ina da both abokanai maza da mata. Duk da dai gaskiya abokanai na maza sun fi mata rinjaye, saboda da su muke harkar kasuwancin da muke yi, da su muke harkar business. Dan ban fiye sayar da kayan mata ba gaskiya, da yawanci customers ɗina mazan da suke zuwa suke siya sukan siya wa matansu, kuma yawancinsu muna magana tare da matayensu. Don sometime ma haka za su ce okay turo min a wayan matana, waya ta layi WhatsApp ɗina na da matsala, turo min a ta matana, ko kuma tura matana ta zaɓa min. Duk irin wannan muna yi tare da su. Wasu kuma za su zo ne da kansu su siye ma kansu, su sayi wa matansu. To gaskiya ni alhamdulillah, gaskiya mijina ba shi da problem, ba shi da matsala. Customers ɗina zai shigo office ɗina ya same ni ma da customer zai ce a bari ya ba mu, ko da ina son ganin shi zai ce a'a kina tare da baki, bara na bar ku gama business ɗinku. Kuma sannan irin customers ɗin da kila sun kirawo waya, kila ma bana office, shi da kansa zai ce kin ga kina son ki ringa wasa da business ɗinki, har customer a ce ya riga ki zuwa shop ɗinki, bai kamata ba, ki sauri ki
fita, ki ringa fita da wuri, ba a wasa da business. Gaskiya shi yanda ma yake ma karfafa min ma business din ma, ni da nake da ma business din ma ba ni karfafa shin ma haka. Don always shi yake zai kirawo ni, kina ina? Sai in ce mishi ina gida. Abba ki fita ba? A haka kike business? Sai customer ya zo yana neman ki ba kyanan? So gaskiya ma ni ina ma jin daɗin ma da wayan da yake mun, don shi ne ma wannan ɗin da yake ƙara ƙarfafa min gwiwa akan kasuwanci na. To muna kawo shaddodi kamar su gizna, irin kayan London ɗin na su protest ɗin na, babu irin shaddodin da babu. Muna kuma yin order shaddan personal, muna ma order daban don muna kakkawo su. Yadduka na masu quality ne, don yadduka na irin na Turkey ne nake kawowa, don ni ba inda bana sa order, ba inda bana tura order na. Har su takalma daga Kotono, daga Dubai, daga Germany, daga Italy, duka ba inda bana kawo takalmi. Sai jakunkuna akwai jakunkunan Turkey, akwai na Dubai, akwai na wannan Germany, kamar ango da zai yi aure ko kuma irin yana da aure zai ƙara mata, irin na zamantakewa ta aure ina bayarwa, kuma alhamdulillah suna jin daɗi, suna godiya. Kamar amarya da za ta je gidan miji ko kuma a daman ta taɓa aure, tana son ta ƙara wani auren ne, to za mu gyara ta yanda in ta shiga gidan mijinta to za su zauna lafiya tare da shi ba tare da wata damuwa ba. Sai kuma ka san irin cututtuka daga sanyi suke zuwa, so irin magungunan nan na sanyi ina siyar da su kala-kala kuma masu kyau, wanda zai taimaka ma al'umma daga fannin mazan har fannin matan. Ga dangami shopping complex a nan wanda yake kofar Kabuga, ko a ce kafin a je karkashin gadan Kabuga, tun da an cire kofar Kabuga. To amma in za mu kwatance sai mu kwatance da wurin, ko kuma mu ce Gwarzo Road, to da haka muke kwatance. To a nan ne farkon buɗe shop ɗina nawa na kaina, amma already na taɓa yin wani shop ɗin daban, shi wannan ba nawa na kaina bane ba, amma wannan nawa na kaina, wannan shine farkon buɗe shop ɗina. To ya kamata mu mata mu sani, idan muka yi gyaran waje mu yi gyaran ciki. Kamar alal misali, irin wannan yanzu wannan gab ne, amma gab ne akwai wasu sinadarai a ciki wanda zai taimaka wa mace, duk irin wani infection wani mai, duk wannan yana taimakawa. Kamar wannan yanzu kaga na sha ne, wannan na sha din zai wanke mace mara da sauransu, kuma both maza da matan za su yi amfani duka da wannan. Yana taimakawa maza, yana taimakawa mata. Akwai ta fannin maza wanda ba sai mata sun yi amfani da shi, akwai kuma ta fannin mata da maza abu ɗaya za su yi amfani da shi, so babu wanda babu. Sai kuma ta fannin wurin ƙanshi, always ya zama na gidanki, jikinki, ko ina kike zama na ƙanshi yana tare da ki. Duk da ana cewa ba a son mace a ringa jin ƙanshi, to haka kuma ba a son mace ki shiga wuri ana jin odo. Alamomi ne na ƙazanta. Akwai mata da yawa wanda zaka ga cewa ma idan suna tunkaro inda kake, ke da kike mace yar uwarsu, kin je kamar kike amai. To dole mu mata sai mun dinga gyarawa. Nobody is perfect. To ni akasari ma gaskiya business ɗina ma online ne, saboda ina da customers Sokoto, Katsina, Zamfara, Maiduguri, Lagos, har ma irin waje kamar su Egypt. Ina tura kaya Egypt, ina tura kaya Saudiya, ina tura kaya ma wannan Austria. To su ma can kayan Austria din ina order su ina kawo su.